Allah na tuba bisa martanin da na yi game da saƙon Twitter da bai kamata ba. Na riga da na goge rubutun, kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe min bisa ƙoƙarin gyara kuskure ta hanyar kuskure. Wannan su ne kalmomin da Jaruma Hadiza Gabon ta wallafa jim kaɗan bayan samun cacar baki da wani mabiyinta a shafin Twitter da ya kai su ga musayar manyan kalamai masu nauyin ji. Shahararren malamin addinin musuluncin nan kuma ministan sadarwa Sheikh Isa Ali Fantami ya yaba wa Hadiza Gabon bisa wannan mataki da ta ɗauka, inda a ɓangaren tsokaci ya yi rubutu kamar haka: abu ne mai kyau